wasan maganin kaso na kasa kenan mai karantowa dandallan da comedian of the northern Nigeria. A filin namu ne za ku ji cewa a duniya ba taba samu wanda ya garan ba soyayya kamar DJ Abby ba. Shi dai DJ Abby a kwanakin baya mun san shi da masoyiyar shi Aliya wanda yake mata lakani da Alof. Suna soyayya da Aliya amma Allah ya ɗora ma Aliya zafin kishi. Wata rana Aliya ta ga DJ Abby da sister shi ta ɗauka budurwarsa ne ta tura ma DJ Abby kauraye a gida su yi maganin sa. Allah ne ya tsama DJ Abby kamar kifi a miya inda ya gudun makaurayen Aliya. Sai ga labari ya zo mana bakin DJ Abby ya kunne saboda ya yi sabon cika amma yar boko. Duba da yanda DJ Abby ya yi nazarin har ta kira shi tana so ta ci kudin shi ne ta kira shi ta saya sato kudin baban shi ya dauko mota suka fita cilin da yar boko ya kira homi din shi bebeji ya gaya mai. Yar boko ta ma DJ Abby dadin baki ta ce ya bata mota ta tuka inda ya dauki mota ya bata tana cikin tafiya ta tura wannan a caba lambatu. Baban DJ Abby ya dauke shi ya mika shi hannun kwalawa. A inda DJ Abby ya ringa zage-zage yana dan ma mutun dan babarsa shine babban yaya amma duk da haka sai da DJ Abby ya mako uku a gidan maza. Fitowar sake da wuya muka tsinci DJ Abby a unguwa yana wanka all black irin totally ganin haka cik suka ringa folawa ya zabu da suka fara soyayya yarinya ta taso ne wajen kawunta wani malami da ke koya ma yara rubutu da alkalami. DJ Abby ya tura magabatansa suka je aka ce ya je Allah ya bada sa'a ran DJ Abby ya baci abin bai mai daɗi ba inda ya dauki alƙawarin zai koma kwaleji yayi digiri da digirgir. Bayan DJ Abby ya kammala karatun sa aljun sai yayi nauyi da kiranta domin a yawo bata dauka ba shi kuma gashi ya riga ya tsinduma a cikin kaunanta. Anana sai kawunta ya kira shi a waya yana dauka ya ce mai ai kawunta ne ce ta kamu da kansa. Abin bai ma DJ Abby daɗi ba DJ Abby yayi kuka amma duk da haka sai da ya kira budurwar shi anti kuma wanda suka yi sabis da ita Ibadan yake wulakanta ta ya kasa gane Hausa ce ko Filani. Yana kiran anti kuma a waya sai anti kuma ta ce kullun tana kiran shi a waya bai dauka ko zai ce bai gani ne. Lan DJ Abby ya kada baki ya ce ko maman shi da baban shi sun san bai daukan shi kuma ita ma ta san shi. A bisa binciken da muka yi mun gane cewa DJ Abby yayi garan ba a soyayya inda kwanan nan ne DJ Abby ya bayyana mana cewa shi bai da sa'a a soyayya abokin sa da lafi sa sa'a a soyayya.